ma ita ce bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah, kuma sallah tana da nafila tana da farilla, ko mafi yawan sallolin nan dama an fi son a yi su ko da daddare ko da rana ko kuma su zama a jikin farilla. Akwai hadisin Ummu Salama da ya zo da raka'a 12, idan mutum ya rike wannan raka'a 12 ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofar aljanna guda 8 a ce ya zaɓi ta inda yake so ya shiga. Kai raka'a 4 kafin kai azhar, kai raka'a 2 bayan kai azhar, kai raka'a 2 bayan kai magariba, kai raka'a 2 bayan kai isha, kai raka'a 2 kafin kai asuba. Wannan su ne raka'a 12 da ake so ka rike su gangam, ka kai wasa da su inda ba a halin tafiya ba, za ka samu lada mai yawa a gurin Allah ta'ala. Daga ciki shine za a baka in ka shiga aljanna za ka zaɓi ƙofar da kake so. Sannan ga koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam yana raka'a 11 da daddare, ya wata ran ya tsawaita, wata ran ya yi su gajeru, wata ran a farkon dare, wata ran a tsakiyar dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran ya yi shi kaɗai, wata ran kuma a bi shi jam'i. Waɗannan raka'a 11 in ka haɗa ta da wacce raka'a 12 an samu raka'a 20 kenan da uku, an samu 23. To sai farilla da kake yi raka'a 17, azhar 4, la'asar 4, magariba 3, isha 4, asuba 2. In ka haɗa 17 da 11 da 11 da 12 an samu raka'a 40. To wannan 40 din ka rike ta da kyau. Ko kai kadai ne kai raka'a 11 da daddare, in a jam'i ne kai raka'a 11 da daddare, in ka ƙara babu laifi, amma dai 11 ake so, din annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙara akan 11. Wata ran yayi su da tsawo, wata ran yayi su gajeru, wata ran yayi su da wuri, wata ran sai yayi bacci ya kwanta, wata ran sai yayi su zai kwanta, wata ran sai ya kwanta zai yi su, wata rana yayi su a farkon dare, wata ran a ƙarshen dare, wata ran a tsakiyar dare. Ga wutiri kuma, wutiri shine ana iya yin saraka ɗaya zalla, ana iya yin 3, ana iya yin 5, ana iya yin 7, ana iya yin 9, ana iya yin 11, ana iya yin 13. Wutiri shine ƙarin raka'a ɗaya akan raka'o'in dare sai ya zame musu wutiri. To sannan kuma akwai sallar duha, sallar hantsi, wanda ana yin raka'a 2, ana yin raka'a 4, ana yin raka'a 6, ana yin raka'a 8 ma wasu lokutan, har ma raka'a 12 an ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da hantsi, wanda ake zaton ko ramo sallar dare ne ko ko ita duha ce take yin tsawo har ta kai raka'a 12. Kun ga waɗannan nafilfili ne da mutum zai yi, akwai mutlaqan, akwai muqayyad. Akwai nafilfili na marasa iyaka, akwai masu iyaka. Marasa iyakan shine ka ɗora wa kanka cewa Ramadana zaka dinga nafilfili kullum, bayan kayi waɗannan zaka ƙara don samun lokaci da ƙarin lada. Wannan duk babu laifi a cikin nafilfili waɗanda ba a zo musu da iyaka ba. Masu iyaka kuma tsaya kan iyakarsu, marasa iyaka kuma wanda aka ba da dama a ta yi, sai mutum ya ɗebi yadda zai yi, tunda ko ba iyakan da dole kai zaka wa kanka iyaka yadda zaka iya. To sana abu na uku shine ciyarwa. Ciyarwa tana da falala. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko da sadaka tsagin dabino ne. A ce baka